Bari Sale Production. Mr. Autane. Muryan nakasassu. Tsakanina da manyan arewa Allah ya isa. Allah ka saka min da ni da yankin kasar Hausa. Muna arewa masu mulkar mu suna makota. An tattare yayyukan yanki na an kai makota. Mu sai dai mu hango garin dadi amma tudu. Kashe mu ake da mun ce kule a Hausa mu gudu. To mu muna nan daram mun kafa mun sare babu yinda za mu je kawai ayi ta kare. Idan fa dama taki dole ne a koma hagu. Abin nufi yin sulhu taki to kawai a bugu. Mutanen arewa yana kiran ku kujinin mu tashi zanga-zanga mai rabon ganin bati ya kare. Manyan arewa kuma fa raina mana hankali, amma babu komai akwai ranar bada dalili. Tunanin ku ne kadai nake yin kuka a kan ku, to ku kalli talakawan da ke Allah wannan ranku. La ilaha illa huwa fir'auna ya fi harki. In ga jin tsoron ka ba za a ga maka gaskiya ba. Kai mana zalunci, kai zalim ne Buhari. Wannan tsoho kafin ya ga ƙarshen mu Allah ka nuna mana ƙarshen sa. Mana kukan kurciya jawabi wannan somin tamu ne ƙarshen dauri an kunce goro ku sake mu Mr. President. Mr. Oda the Punk is producer.